Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa masu bibiyar wannan channel tamu mai suna Ni da Kai TV. Barkanmu da yau, barka da raka. Kamar ta ku sani ni ne naku Sabiu. A yau ma na zo muku da shirin fina-finan da suka fita a wannan sati, ko kuma in ce muku a wannan rana ta jiya Lahadi kenan. Kamar ta ku sani a kullum kafin fitarwar fim muna kawo muku tallan fastocin fina-finan da za su fita a duk sati, Lahadi da kuma Laraba. Kamar ta ku gani waɗannan fina-finai suna da mun kawo muku fastocin su a ranar Asabar kenan, wacce muke ce muku cewa fina-finan da za su fito a ranar Lahadi. To kamar ta kuke gani ga sunan fina-finai sun yi ta, kuma kawai da kuke gani mun saka su a cikin group, sannan ga wannan ƙataccen fim kenan da kuka tallashi mai suna Dabba. Ko kuma in ce muku daga fina-finai na dama inda kun ga tallarsu da wanda kuma kun ga fastocin su. Muna san wa'insu da dama suna so su samu su kalli wannan fina-finai kamar yadda wa'in jama'a da suke cikin wannan group ɗin suka samu su ma suka kalla. To amma kuma ba san wata hanya ce za su yi ba. Kamar yadda kuke sani dai a kullum muna ajiye lamba a cikin wannan bidiyo. Ga mai buƙatar ƙarin bayani, ga mai buƙatar shiga group ɗin zai iya tuntuɓar mu, za mu ƙara mishi ƙarin bayani dalla-dalla. To a wannan bidiyon kamar yadda za ku ga bidiyon muna tura su kala-kala. Kamar yanzu idan muka ɗauki wa'innan na Mega kenan, idan ana so a kalle su ya ne kamata a yi. To idan kana so ka kalli wa'innan fina-finai na Mega kenan, idan kana buƙatar ka kalle su, to su abin da ake yi za ka zo wanga wurin da mun kewaye muku ɗin nan a cikin wannan blue rubutu ɗin, to shi ne za ka zo ka taɓa. Da zarar ka taɓa shi wannan wuri, to insha Allah zai wuce kai a cikin application mai suna Mega, inda a can ne za ka iya kallo, za ka iya saukewa. To sannan kuma idan muka zo a wa'inda su ne da dama in suke tambaya a kansu, wa'insu kuma sun fahimci ya ake saukewa. Wannan da fara idan muna so mu yi kallo a cikin shi, ko kuma idan muna so mu sauke a cikin su, wannan kamar yadda kuke gani idan kuka ga duk wani fim wanda kuka gani mai poster a nan, to idan kuka zo nan ne kuka dibi sunan shi, za ku ga cewa akwai shi nan. Muna kawo su a ta Mega, sannan muna kawo su a Telegram, saboda akwai wa'inda su daga zaune suke so su kalla, ko kuma in ce akwai wanda suna zaune a ɗaki, ko kuma suna kwance a ɗaki suna buƙatar su yi kallo. Shi kuma wannan na Mega ga masu buƙatar su sauke, kamar irin a ce kana cikin aiki haka, ko kuma kana cikin wani abu haka, to irin kana so ka yi downloading da sauri haka, to za ka iya shiga ta nan sai ka yi downloading a Mega ka ajiye wayan naka. To idan a kusa ga wifi ne to kuma wani abu haka, to kaga za ka iya ajiye shi. Kuma wannan idan kana zaune a ɗakin ka, ko kuma kana kwance a kan katifar ka, kana so ka yi kallo irin dai online haka, to shi ne za ka shiga misali. Idan misali za ka iya zuwa ka taɓa shi kamar hakan ga. Idan ka taɓa shi kamar haka, za ka ga ya fara niyyar buɗe maka. Idan ka ga ya fara niyyar buɗe maka haka, misali za ku ga cewa yanzu ga yanan, idan kuka lura da wannan wuri, za ku ga yanan yana kekkewayawa. Misali wanga wurin ga yanan za ku ga yana kekkewayawa. To idan yana wannan kekkewayawa ɗan uwa, idan yana wannan kekkewayawa, to abin da za ka jira shi kenan ya ƙara buɗewa. Idan kuma kallo ne za ka kalle shi a haka. To idan ya ƙare wannan giggewa, to zai nuna maka cewa irin ya sauka, amma kuma ba za ka gan shi a cikin wayanka ba. Dole sai ka ƙara bin wata hanya. Hanyar ce za ka bi ana ita ce, za ka zo a wannan wurin ɗan mun kewaye muku. Akwai wasu 'yan ɗasassa suna nan wurin guda uku, ko kuma ku bari a ƙare muku alama ta yadda za ku gane. Yawwa idan kuka lura a wannan wajen, a cikin wannan bidiyon haka, a yanda muka na yi muku wannan kibe background da ta yi ƙasa, waccan da kuka na yi muku wadda an kalla sama kenan. Idan kuka lura a cikinta akwai wasu ɗasassa nan guda uku, ko kuma bari an ƙara muku alama a kanta. Wannan 'yan ɗasassan guda uku ga su haka, duka kowane fim yana da su, to a cikin su za ka taɓa. Misali idan muka taɓa su, amma fa sai da zarar ka ƙare kallon shi, ko kuma irin dai ya ƙare downloading, ya nuna maka waɗannan lambobin sun ɓace kenan. Idan kana so ka yi downloading shi, za ka taɓa kamar haka, ko kuma idan kana kallo kawai za ka taɓa ne ka yi play a ciki. Idan ya downloading, to zai nuna maka cewa wannan lambobin sun ɓace. To da zarar ka taɓa wannan wurin, to za ka ga cewa babu wannan lambobin. Za ka ga akwai alamar ta saukewa guda biyu, to wacce kake so sai ka sauke a cikinta. Idan kuma ba ka buƙatar saukewa, kawai shi kenan normal, za ka iya barin shi a Telegram. Idan kana so kuma ka sauke shi dawo a cikin file ɗinka, da zarar ka ƙare kallo za ka gan shi hakan ga. To za ku ga cewa akwai fina-finai ga sunan dai da dama, duka waɗanda suka fita tun daga na baya har zuwa na yanzu. Idan kun shirya, wanda ke da buƙatar shi ma a saka shi a cikin wannan tsari na BAP, wanda zai riƙa samu yana saukewa, ya kallo kuma ba tare da ya saka makullan sirri ba. To insha Allah lambar da muka ajiye cikin wannan bidiyo sai ku ɗauke ta ku yi mana magana a WhatsApp ko kuma Telegram. Sannan kuma roƙon ku da ku yi subscribe ku danna alamar ƙararrawa, ta yanda a sanar da ku a duk lokacin da muka saki sabon shiri. Mun gode.